Barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo na wannan rana. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda mutum zai iya samun 1000 zuwa 1500 a kowace rana ta hanyar amfani da wannan sabon platform mai suna Smart Energy. Da farko za ka je ka rijista a wannan platform kamar yadda kuke gani. Za ka je ka taba kan link ɗinka, mu ga misali ga namu nan, za mu je mu danna nan gashi misali. To idan ka danna za ka jira ne ya bude maka, zai bude maka a Chrome browser ko kuma wata browser din da gare ka. To mu yanzu na nima a bude a Bitmate, ba nan muke son mu bude sawa, sai mu back mu koma a can inda muke so ya bude mana. To misali yanzu sai mu copy tunda mu ta zo mana da matsala, sai mu copy. To mun yi copy sai mu koma cikin can, mu je cikin Chrome browser din mu. Let's take misali ya bude a haka, sai mu jira ta gama running. In ta bude sai mu paste sai mu running din shi. Yawa to kamar yadda kuke gani za mu bude sabon tab. To gashi nan kamar yadda kuke gani za mu paste nashi. Idan mun yi paste za mu jira gashi nan kamar yadda kuke gani zai running. To kamar yadda kuke gani gashi nan da fuska kamar yadda kuke gani ga komai na lafiya lau, komai ana gani. To yanzu next abin da za ka yi shine za ka yi register. Za ka zo da farko, za ka zo a inda wannan abin yake. Misali gashi nan za ka zo nan ka yi register daga nan ƙasa kamar yadda kuke gani. Ina nuna muku an sa mine din nan. To nan za ka zo ka yi register. To daga nan ka taɓa wurin mine din nan sai ka jira ya buɗe maka fuska ta gaba. In ya buɗe maka fuska ta gaba zai ce za ka yi wannan ne, za ka yi register kamar yadda kuke gani. Tunda mu sabbin zuwa ne za mu yi register. Sai ka danna akan wannan wurin da aka sa sign in misali kenan. To bayan ka danna akan sign in, sorry I mean ina nufin sai register, nan wurin da aka sa register. Bayan ka zo ka danna nan sai misali ka danna wurin register, sai ka jira ya buɗe maka. Sai ka saka phone number ka. Misali mu ga tamu kamar yadda kuke gani mun saka tamu. Sai mu saka password. Misali za mu saka password. Muna iya ɗaukar kowane suna da kake bukata, za ka iya ɗaukar shi ka saka a matsayin password. To bari mu zaɓi wannan suna. Bari mu saka sunan ita tashar tamu, wato Nasara TV Plus. Nan ma ƙasa sai kai confirming nashi, Nasara TV Plus. In ma mutum ya yi niyya ya zo ya sata ma account din mu gani. Na san akwai wani marajin da zai kokarin haka ba shine wanda nake amfani da shi din ba. Dan na san za a yi samun wani ya ce bari ya loga ya ga nawa na samu ko ya ɗebe man kuɗi. Na san halin mutane a abokanai na. Yau wato gashi ne ya kama wannan fuska. Daga nan to in ka diba gashi na wannan matsayin account namu ne. Sai ka zo wurin da aka sama idin nan kamar yadda kuke gani. To kullum in ka zo a nan kamar yadda kuke gani ga registration bonus nan sun bamu. Gashi nan kamar yadda kuke gani ga registration bonus nan sun bamu kamar yadda kuke gani. So sai nan next abin da zaka diba shine duk kullum in ka zo zaka yi aiki nan za ka gani gashi nan duk rana in ka zo daily attendance za su baka abin da za su baka kenan. In baka yi upgrading ba to za ka taba kan nan wurin da aka sa sign in. To ga nan sun ce sun baka. To da ka diba za ka ga 10 naira sun ta ƙara a sama kamar yadda kuke gani. Gashi nan a zahiri, gashi nan a zahiri cumulative abin da ka samu. To sai next abin da za ka yi daga nan kuma sai ka dawo home misali, ko ka zo nan wurin my list din nan. In ka zo a nan zai ce want rent din nan, sai ka taba, sai ka saka kuɗi misali. To ya kawo ka nan home page. In kana so ka siya mashin gashi nan za ka gani. Gashi nan alal misali gashi nan kamar yadda kuke gani. In ka siya wannan za ka siya shi a 2800. To abin da zai kawo maka kullum zai rinka kawo maka 280. Abin da za ka samu gabaki ɗaya shine 28,000. Sai mashin na gaba, shi kuma mashin na gaba za ka iya samun daga naira, da in ka sa naira 7,500 za ka iya samun 825 duk rana. Sannan abin da za ka samu gabaki ɗaya shine 82,500. Kun ga wannan abun ba wai kuɗi ake saka da yawa ba, amma kuma za ka samu da in ka saka kuɗin. Ka cire tsoro, ko da sun gudu zan nuna muku hanyar da za ku maido kuɗin ku yi amfani da ATM ɗinku wurin saka kuɗi a website ɗin. Kun gani yanzu misali in muka danna nan zai ce za mu saka ne. To yanzu da yake bamu da kuɗi sosai, to shin gani ba zai ba. To sai mu bari sai mutum na da kuɗi sai ya yi hakan da kanshi. Duk gasa nan kamar yadda kuke gani shine wannan hanyar da za ka yi recharge. Misali za mu recharge na 35,000 kamar yadda kuke gani. To da ka zo ne ka danna recharge immediately kamar yadda kuke gani. To zai dauke kai ka wata fuskar da za ka je can za ka yi recharge din kamar yadda kuke gani. Duk gashi nan. To gashi nan ya kawo wannan fuskan. Yanzu za ka yi payment ne a wannan account din. In ka yi payment sai ka zo nan sai ka danna nan wajen you have made this transfer. Amma ka tabbata da ka biya sannan za ka yi hakan.
kai amfani da kuda ban ko na account din zai fi sauki a wajenka. To sai abu na gaba shine yadda za ka yi task. Kamar yadda kuka ga na danna a can baya, to haka za ku yi amfani da shi wurin danna kuma kuka tashi. Kun gani dai kun fahimci komai. Ina fatan kun fahimci komai a wannan tafiya. Mun gode, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shiri namu, a wannan channel tamu mai albarka. Mun gode sosai. Kamar yadda kuke gani gashi ne, in za ka yi referral ɗin wani a nan za ka zo. Ko da ke wannan na tsakiyar shine na referral na manta. In ka danna zai kawo ka a nan, to sai ka copy ɗin, ko kai copy ɗin abinka a nan. In kai referral ɗaya 150 ne, in referral ɗaya 150 ne. Kuma kun gani ba su da wani withdraw waye duk dai abin na da easy sosai kamar yadda ba ku tunani. Ku kwatanta shi, gwada shi, ko da a ce sun gudu da kuɗin ku zan maido muku. Smart Energy is a legit platform. Try it. You'll really appreciate it later. Thank you.